aje san ba ta ni kullum abun alfahari na yaduwa sata zama abun fahari a dukkan duniya ya dauki ayyuka ba ba ta lokaci a canza nahiya kurin shi umaru Najeriya ta zanta daya duniya shin kowa yana gani yar aduwa mun yi mata mai ga sai ta shin kauye har birni yar aduwa yayi maganin fage ran mai jada ta mata wallahi masu afuwa cikin kasa anan maya kula yar aduwa babu kashe kashe ko zubda jini muna ta hamdala yar aduwa ya gyara albashin jami'an tsaro babu da wadala yar aduwa malam umar sa ciki babu yaudara shi yar aduwa kansa ko na dangane tallafi na zuwa hannun talaka ba labari bane kai ce duniya umar ya so gyaran Najeriya Shin adalin
ni ne usan ba chanyar addu'a yar addu'a mahasada sunai mani dare ya umar ya mutuwa yar addu'a na ganu wai ta ga makare man bango ya faduwa Yaugani tare kabda masu yane harta waya suke ni ma da yawa Yaugani